Labari da ɗumarɗuminsa yanzu na aka karyata wannan jarumar Kannywood ɗin nan wadda take fitowa a mahaifiya wata kun ainihin Ladin Cima. Kamar yadda kuka sani da azazan ne aka tattauna da Ladin Cima a shafin BBC Hausa wadda aka tattauna da ita a shirin daga bakin mai ita. Ta tabbatar wa shafin BBC Hausa kan cewa ita ba a biyanta wani kuɗi mai tsoka a masana'antar Kannywood. Domin jin cikakken rahoton, idan wannan shine zuwan ku na farko da Allah muna roƙon ku da ku dangwala mana alamar subscribe sannan ku dangwara mana alamar ƙararrawar sanarwa. Mun gode da kasancewa da wannan tashi ta mu albarka. To fa kamar yadda ka sani mai sauraro, bayan wasu 'yan mintuna wasu awanni bayan postin ɗin wannan hirar da aka yi da wannan jarumar Kannywood wato ainihin Ladin Cima wanda aka fi sani da Ladi Tambaya. Nan da nan wasu daga cikin jaruman Kannywood suka musanya magana da ta faɗa, ma'ana cewa ta yi ƙarya. Kamar yadda Ladin Cima ta faɗa a cikin tattaunawa da BBC Hausa ta yi da ita, ta tabbatar wa BBC Hausa cewa ita ba ta taɓa aikin 30,000 zuwa 50,000 ba. Bayan wasu lokuta, wasu daga cikin jaruman Kannywood kamar su a Falaliye Ɗorayi da kuma wasu daga ciki na wasu shafuka na Kannywood kamar wani shafi wanda muka gani a shafin sada zumunta na Facebook na Kannywood wanda shine shafi na farko wanda ya fara misalta wannan magana ta wannan jarumar. Ana nan shi kuma Falaliye Ɗorayi shi ma yayi magana akan hakan wanda shafin BBC Hausa su ma suka saki wannan labaran dangane da wannan magana da wannan jarumar ta faɗa. A yanda shafin da muka samu labarin nan wato kan shafin Kannywood wanda a lokacin ne a wannan shafin aka magana cewa wannan jarumar maganar da ta faɗa sam ba haka take ba, kwata-kwata ta faɗi ƙarya ne, ma'ana ta faɗi son zuciyarta ne da kuma ra'ayinta. Kamar yadda aka yi wannan jarumar akwai shirin fim ɗin gidan masu wanda fim ɗin ne wanda ita ma har da ita ake haskata. A lokacin da take cikin matsanancin hali wanda a yanzu ta faɗa kuma a cikin shafin BBC na Hausa a wannan shirin da aka yi daga bakin mai ita, ta tabbatar da cewa ta shiga wata matsala wadda ta shiga na rashin gida. A lokacin ba ta da kuɗi, kuɗinta ba ta cika ba. Jaruman Hadiza Gabon ita ce ta cika mata kuɗi kimanin 300,000 domin ta cika ta saya gida. To amma sai dai mai sauraro, wannan jarumar Kannywood ɗin Ladin Cima ba ta farta wannan kalmar dangane da wannan batun ba, domin bata faɗi cewa Hadiza Gabon ta taimaka mata ba kan cewa cikin matsalar da ta shiga. Bata faɗi wannan kalmar ba, ta faɗi cewa ta shiga matsanancin hali kuma cikin ikon Allah ya taimake ta ta fita, amma bata faɗi cewa ga wadda ta taimaka mata ba har ta samu ta mallaki gida. Sannan kuma bayan haka mai sauraro, a ɗaukar shirin fim ɗin gidan masu Falalar Ɗorayi yana ba ta kuɗi simanin sama da 30,000. Haka zalika wanda ya turo wannan labarin na shafin Kannywood shi ma ya tabbatar da cewa akwai aiki wanda yawanci ayyukan da take masa yana ɗaukar kuɗi da kan 15,000 zuwa abin da ya sama yake ɗauka yake bata. To amma kuma a yadda aka tattauna ita ta ce bata taɓa aiki na 30,000 zuwa 50,000 bai, da ta ce 2,000 ake bata zuwa 5,000. Haka zalika shi wanda ya ce ya bata kuɗi kimanin 15,000 a aikin da ta taɓa yi masa wato ko ainihin wanda ya turo wannan magana tata ya tabbatar da cewa aikin da ta yi masa wanda ya ɗauki 15,000 ya bata, aikin da ta yi bai wai kai matsayin ma da za a bata 15,000 ba, amma kuma a haka ya ɗauka ya bata. Haka zalika kamar da kuke gani Falaliye Ɗorayi ya mai da martani dangane da wannan batun, dan ya ce magana ta gaskiya abin da ta faɗa ba wai gaskiya bane ba. Ga kaɗan daga bidiyon da wannan jarumar ta yi bayani dangane da cewa ita ba a biyan ta kuɗi masu yawa a aiki idan ta yi a masana'antar Kannywood. Kuɗinta ba sa wucewa 2,000 zuwa 5,000, baya kaiwa 30,000 zuwa 50,000. Ni lokacin da na fara fim zuwa kawo yanzu ban yi fim ɗin da
za a ɗauko 50,000 ko 20,000 ko 30,000 a ban ba, bare in tanadin wani abu. Na je fim din nan za a bani 5,000, 3,000, 4,000. Yanzu yau din nan na je shutin wallahi 2,000 aka ban.